A yau ina matuƙar farin ciki. Ina so na yi godiya ga manya-manyan sanannun wannan gari a bisa amsa gayyata ta da halartar wannan taro da suka yi. A halin yanzu ya kasance ana kirga ƙuri'un zaben da ya kammala wanda a cikinsa jam'iyyar Malam Mallarban nan AIMMK mai rinjaye a kowace mazaɓa mai wannan jam'iyya yana tare da mu a nan. Sannan abin alfaharin yankin Tamil Nadu Malam Sundara Maswani shi ma yana tare da mu a wannan waje. Kuma yanzu haka ma ya shigar da ƙara a kotu domin a dawo masa da ƙuri'arsa. A gafarce ni bisa sanya baki. Amma ni ma yau yana cikin matuƙar farin ciki. Ya yi muku bayanin me yasa. Menene abu kwalli ɗaya wanda ya haɗa mu duka? Me abin da dukkaninmu muna da shi? Kuɗaɗe. Wancan mai bada ilimi ne. Jami'o'i shida gare shi ko ba haka ba? Ɗaukar ɗalibi ɗaya kyauta zai gagare shi ne? Wannan mutumin me yasa ya karanta doka? Saboda ya amfani da gargadar doka ya ceci wanda yake wakilta. Shi kuma makasafcin kuɗi domin rage harajin da za a biya gwamnati. Wai, me yasa wannan yaron ya je Amerika? Domin albashin miliyan 18,000. Ai feshewa ya yi zuwa can. Amma su kuma 'yan siyasa? Ta za mu kashe kuɗaɗe da yawa sannan ku yi tsammanin za mu yi aiki? Bayan mun sayi kowace ƙuri'a rufi 10,000, ta za mu muku abubuwan mora kyauta? 10 muke sawa sannan mu ciro a heran. Wannan ita ce basirar mu ko ba haka ba? Ka ce kuɗi ne shine abu ɗaya da kowannen muke da shi a nan ba? Ka yi kuskure. Ka yi matuƙar kuskure. Abinda dukkaninmu muke da jama'a, marawar baya daga al'umma. Ka gane? 'Yan kallo wa gidajen talabijin, abokan cinikayya ga ɗan kasuwa, masu kada ƙuri'a ga shugabannin siyasa, fasinjoji ga jiragen sama, masu karatu ga jaridu. Amma kalmar da take musu jam'u ita ce jama'a, al'umma. Abin sadakar da suke jefo mana suke mai da mu 'yan kasuwa, shugabannin siyasa, shugabannin kamfani da sauransu. Ka gane ai? Gaskiya wannan kalaman hikima ne labai. To ni ma hakan na faɗa wata siga ta daban. Kudade muke karba daga al'umma, ko kuma karba daga abokan cinikayya. To amma hakan ma dai batun da kuɗi ne ba? Akwatunan talabijin suna haska fuskar shugabana wanda ya samu ƙuri'u miliyan 40 daga mazaɓu 234. Sannan suna nuna wannan matashin da aka sace wa ƙuri'a ɗaya. Hakan zai mutsire mu ko ba zai mutsire mu ba? Shi wannan yaro ya je kotu ne don ya ceci ƙasa? A duk lokacin da aka ambaci sunansa a talabijin sai ta jaddadawa cewa shine shugaban kamfanin GL. Sun dinga faɗa kenan. Wannan ma ba basira ba ce? Sai dai shi wannan yaron samsam bai san me basirar mu ba. Ba dai za ka je ka kada ƙuri'ar ka ranar Asabar ba? In sa wani ya je ya sake kada ma ƙuri'ar hallau. Ƙalubalance ne akan da yi kaga. Ita ma wannan ƙuri'ar zan iya sawa ka rasa ta. Lokaci ya yi. Zani gidan shugaba. Yaro na, dole ka tabbatar da cewa ƙuri'ar da za ka kada ranar Asabar ta jam'iyyar mu ce. Na barka lafiya. Hey, mu je mana.